kiranta makashin ka bai so ya ga ka zama wani. Hakuri yake sa a wuce gidan uku, inda rabu sai ku gama a kai gaci. Jami'a gidan bankashi ake kiranta makashin ka bai so ya ga ka zama wani. Hakuri yake sa a wuce gidan uku, inda rabu sai a gama a kai gaci. Rabbi shi yake yi ba wani ɗan adam ba, a hankali nake wakar. Mai ilimi yake gano darajar makwabta, gare ni babu ta babar. Shi ɗalibi burinsa na gai gamawa, a sanni za mu kai hajar. Cikin gadau nake waka ta idan kudu ba, gidan kwari masa da ke zan matambari. Jami'a gidan bankashi ake kiranta makashin ka bai so ya ga ka zama wani. Hakuri yake sa a wuce gidan uku, inda rabu sai a gama a kai gaci. A jami'ar basu na ga dandazon mutane, kowa da karatun shi. Waɗansu na gidan ilimi, wasu ba hakan ba, kowa da kwai hasashen shi. Waɗansu sun gaza, wasu kuma sun tsaya ne a gidanmu ba batun fashi. Muna aji uku ɗan uwa ba yaudara ba, a sannu wata za ku gama mu kai gaci. Jami'a gidan bankashi ake kiranta makashin ka bai so ya ga ka zama wani. Hakuri yake sa a wuce gidan uku, inda rabu sai a gama a kai gaci. Matsirkeshon jami'ar mu ba su kanan yake shi barbu, ko ina ka je iske ka tsaye. Matsirkeshon jami'ar mu ba su kanan nake shi barbu, ko ina ka je iske ka tsaye. Zan yi batu wa karku nake so zane yau kuma kun sani, ku ne kucewa karku na yau ba sauran mati. Mi tazara ko tafiyar mu saura kan gani, ko abutu ba faɗa tsakanin mu, mai haƙuri rayuwar mu za ta yi sauyi. Matsirkeshon jami'ar mu ba su kanan nake shi barbu, ko ina ka je iske ka tsaye. Karkuci abokai na in kunji, duka abin da zuciya take riya sani, kamar da ku ba damuwa ko da tsammani. Matsirkeshon ya zamo jigon duniya, lissafi na ɗaya ilimi haske da duniya. Matsirkeshon jami'ar mu ba su kanan nake shi barbu, ko ina ka je iske ka tsaye. Rayuwa da tsari ilimi madakatar kowa, kuma yi farko ƙarshen su za ya zo yiwuwa. Rayuwa da tsari ilimi madakatar kowa, komai yayi farko ƙarshen sa za ya zo yanwa. Ku kun sani haka ne, tafiyar da nisa mai hankali yake da zai. Duk abin da zane mai dinga yin tunan rabuwa, wata rana za ta yi mummunta tubalin fari. Rayuwa misali ba abin da zai yi dore ba, don uwa mu duba ka a cikin dauhakin kowa. Rayuwa da tsari ilimi madakatar kowa, komai yayi farko ƙarshen sa za ya zo yanwa. Tambari da kewa ga ɗalibin lissafi ilimi a makarantar basu, ina kiran kowa. Zana so ku ɗan tsaya, sunan su zan kira, jaruman da ni bana mantawa basu, ina kiran kowa. Na duba lokaci zan bai da tabbaci, bana so a ce mu ware komai nisan tsayin rayuwa. Rayuwa da tsari ilimi madakatar kowa, komai yayi farko ƙarshen sa za ya zo yanwa. Aisha Garba Umar, dan watan bari na da sagir abu zan gaida. Lami Muhammad Hassan zan wata ke da Buhari Yusuf Muhammad Ahmad Muhammad nake so zan kira a waka da Umar Garba na gaida. Abubakar Munir Abubakar har da kai Sharafu Sulaiman ma Umar Sani Umar zane yi wa waka Isiyaku Sulaiman ma
kina nan Abdul Malik Sa'id Yusuf Nuru Idris wanka jarumin mazaje da Abdullahi Isale Abada Jonathan Fatri ba za na manta da sagirta ta gurzo ba Janatu Muhammad Aishatu Ahmad Damban ba za na manta da ku ba Kudirat Muhammad yar uwa rabin jikina halin kina tabar raina Abubakar Musa dogara dan baiwa Ali Muhammad Tafidik ba za na manta ba Ibrahim Musa Ibrahim Bala Muhammad da ku nake duban lamba Abdulwahab Magaji abokina sun baza na manta da shi ba Rabiu Babaji Kurba Suleiman Abdullahi baza na manta da ku ba Suleiman Ismail kilasir ce shugaban ajinmu mai girma Gaisuwa ta zane mika ga Malam Janai da Aliyu Bitan na garin Bauchi Mai haskawa nake mai haskawa